Gwamna Abba barin tuna maka, Jafar ɗin nan da a yau kuke cewa kun kai ƙara, shi ne fa Jafar ɗin nan da ya taɓa fito da faifan bidiyon wani mai mulki, babban aduwanku a harka ta siyasa, wanda kuka yi amfani da wannan bidiyon sakamakon wancan kwarorotan nashi, sakamakon wancan fallasar tashi, kuka dinga casa da cin kasuwa ta adawa da wannan bidiyon, har ya kusan ya so ya zama muku wata matattakala ta kaiwa abin da kuka so ku kai tun a waccan kaka Allah bai ba. Jafar ɗin nan da a yau gwamnatinka ta hannun hadiminka, ta hannun babban mai karɓar wato ainihin baƙinka, babban sallamanka na fadar gwamna aka kai yi ƙara, shi ne Jafar ɗin da tun 2011 tun 2010 kuka same mu ni da shi muna kan irin wannan aiki namu na kwarzanta da kororoto da fallasa kashi na masu mulki lokacin gwamna Ibrahim Shekarau. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau a matsayin shi na gwamna da ba masumi ba, a matsayin shi na ɗan adam, yana da kashin shi, yana da bajintar shi. A matsayin shi na gwamna zai iya kuskure, zai iya ko kuma makarabansa za su iya kuskure. Muna fito da irin waɗannan kurakurai, kuka zo kuka same mu a irin wannan aiki, kuka kama hannun mu, tunaninku wai ku muke goyawa baya, ba ku san dama sha'anin aikin ba kenan. Aka ci gaba har Allah ya kai ga inda ake so a kai. Malam Rabiu Kwankwaso ya samu gwamnatin Kano, aka yi mana tayi ni da Jafar ɗin nan mu shigo ga mukaman gwamnatin Kano. Ni na ce a banna irin aiki na domin in ci gaba da ganin shin abubuwan da muka haɗu da mu da Malam Rabiu Musa Kwankwaso da irin ku a lokacin za a yi shi a gwamnatin Malam Rabiu Musa Kwankwaso, abubuwan da muka haɗu da ku muka soki Malam Shekarau za a yi shi a gwamnatin Malam Rabiu Kwankwaso, ko kuwa shi zai guje su. Na koma na ci gaba da aiki na, amma Jafar ya yi muku halacci, ya yi muku wato ainihin yakanar karɓar wannan mukami, ya zo kuka yi aiki da shi a fadar Malam Rabiu Kwankwaso lokacin kai kana kwamishina. Shi ne Jafar ɗin da a yau gwamnatinka ta hannun hadiminka, ta hannun babban sallamanka take kai shi ƙara saboda ya kwarzanta wani abu. Shi ne fa Jafar ɗin nan mai girma gwamna da ya kwarzanta waɗancan abubuwa, faifan bidiyon dala na zargin wani tsohon mai mulki yana karɓar dala da abubuwa kala-kala wanda duk a sannan lokacin duk da yake yi kun aminta mai gaskiya ne, ai baya fi kuskure, ai abubuwan da yake yi jarumtaka ce, ai kokarin ciyar da al'umma gaba ne, ai taimakon al'umma ne, ai mai mulki sai ana masa waigi, ai mai mulki sai da karnukan duk a lokacin kun yarda abin da Jafar yake yi na fallasa daidai ne, amma da abin ya juyo kanku za a yi fallasar, a yanzu ne kuka yarda da mu da irin su Jafar ɗin duk abin da za mu na mu ce ga wajen can an yi ba daidai ba a mulkin ku, a wannan lokacin kuma shi kenan ba daidai ba ne. To jama'a, wannan dambarwa dai na neman ci gaba da barin baya da kura. Da farko dai sunana Abdullahi Sandoguwa, ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Kuma ina kallon wannan batu da fuskoki da dama. Na farko dai ita gwamnatin Kano za ka ga cewa tamkar ta ba da dama ga abokanan hamayya da ake ganin kamar ta rufe bakinsu saboda zunubansu da aka kwarzanta a lokacin da suke gudanar da mulki, kuma sai gashi yanzu kamar ana ganin kamar kumba ne kamar katinta, ko kuma tsarin nan na ja ya faɗo ja ya ɗauka, ko kuma ƙoƙarin ture kaza ne dama domin a kwashe kwai. Waɗannan irin abubuwa da suke fitowa marasa daɗi a gwamnatin Kano ba abu ne da aka yi tsammata ba, kasancewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a lokacin da ake taron rantsar da shi a filin wasa na Kofar Mata da ke Kano ya bayyana cewa zai toshe dukkanin wasu kofofi na zirarewa kuɗi domin ya samu damar ba da ilimi kyauta da kuma samar ba da tsarin haihuwa kyauta asibiti, kamar yadda jagoransa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma abin kallo a nan shine yadda gwamnatin jihar Kano ke neman rufe laifuffukanta, duk kuwa da cewa a baya an ga gwamnan ya ɗauki matakai akan wasu mutane da aka zarga da laifuffuka makamantan irin na aikata ba daidai ba. Amma wannan kuskure da gwamnatin jihar Kano ke neman yi na ci gaba da jini na wannan maganar
ina ganin ni a fahimta ta ba Jafar za ta jawo illa ko kuma kamfanin sa na Daily Nigeria ba, illa iyaka gwamnatin karan da ita gwamnatin kamar yadda Yakubu Musa Fage yake faɗa, ita tafi sani, ita tafi cin moriyar kwarzanta laifuka da 'yan gwagwarmaya da 'yan jarida ke yi domin cimma muradanta na siyasa kamar yadda ya faɗa. Mun yi aiki da shi tare, na san shi, na san gwagwarmayar shi, na san abin da zai iya yi da su da irin su Jafar da irin su Barista Abba Hikima. Kaga shi ma ya fito ya bayyana cewa rigima in dai za a taɓa Jafar to rigima su ce, domin su suka yi uwa suka yi makarbiya, suka bayyana laifuffukan da wata gwamnatin take. Saboda haka abu mafi kyau ga gwamnatin Kano shine ta ɗauki matakan da ya kamata ta daƙile cin hanci da rashawa a gwamnatin ta, sannan kuma a tabbatar da cewa an hukunta dukkanin wanda ake zargi ko aka kama da irin wannan laifi. Abu na biyu shine gwamnatin Kano ta samar da kyakkyawar alaka tsakaninta da 'yan jarida ƙwararru, maimakon dangana da waɗannan SSR ɗin suna aikin su amma dai ba su da ƙwarewa. Abu na uku kuma shine gwamnatin Kano ya zama cewa masu taimaka mata harkar yaɗa labarai zama suna aiki baki ɗaya da murya ɗaya. Saboda ana samun cin karo da juna wurin fitar da bayanai a gwamnatin Kano ko kuma kariya, wanda hakan ke jawo kan gaba kan baya, kuma hakan na da matukar matsala a kowace iriyar gwamnati. Saboda haka gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf duk da tsarkinsa da mutane su gani da kyautata masa zato, amma abubuwa da dama suna faruwa a gwamnatinsa gaskiya. Zai wahala kaga an yi sati 2-3 ba tare da an fito da wani abu da zai yamutsa hazo ba, kuma wannan kusan kamar bugun fanaleti ne gwamnatin take nema ta jawo kanta daidai lokacin da za a ce an kusa buga gogen cin kasuwar bukata. Saboda haka 'yan hamayya yadda 'yan kwankwasiya suke amfani da irin waɗannan 'yan gwagwarmaya da laifuka da aka bankaɗo a gwamnatin da ta shuɗe, to su ma fa irin abin nan da Bahaushe yake cewa abin da ya ci doma baya barin auye. Saboda haka maganin wannan shine gwamnatin Kano bata makara ba har yanzu, ta mai da hankali wajen yi wa al'ummar jihar Kano ayyukan da ya dace, domin kun ga abin da ya faru a zaɓukan cike gurbi. Akwai 'yan kwankwasiyan da an kira su suka ce ba za su fito ba saboda ba a yi da su ko kuma ba a cika musu muradan da aka nuna za a cika musu ba. Saboda haka gwamnatin Kano bata makara ba, gwamna bai makara ba, su mai da hankali wajen biyan bukatun al'umma.